Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu jama'a masu kallon mu. Barkanmu da ka sake kasancewa a cikin wannan shiri na Bakon Habib. Kamar yadda ku sani, shirin Bakon Habib shiri ne na musamman wanda yake gayyato shahararrun mutane da masu faɗa a ji mu tattauna da su akan yadda rayuwarsu take, sannan kuma tattauna da su akan Habib Yoghurt. To kamar yadda muka alƙawarta muku, duk wanda kuka zaɓa mana shi za mu kira. A wannan karon kun zaɓa mana Malan Zaidu, wato Aminu Miro, kuma yanzu haka yana kan hanyar ƙarasowa cikin wannan shiri. Ku kasance tare da mu cikin wannan shiri na Bakon Habib domin ganin yadda za ta kaya. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Sani da zuwa Malan Zaidu. Yawwa barka dai. Ya hanya. Alhamdulillah. Bismillah. Masha Allah. Bismillah. Wato kafin ka ainihin wato ta sani da magana, kamata yayi in gabatar da wata 'yar nasiha. Wato yadda na zo din nan, kamata yayi a sami wani abu mai sanyi wato a bani domin ka sami ainihin wato zance yadda kake bukata. To, wato fa'idan wannan nasiha wato rigakafi ce, kai kuma san an ce rigakafi tafi magani. Ina fata an fahimta. ok, na fahimci ka. Bari na sa a kawo ruwa. Baba, wani irin kuma ainihin ruwa mai sanyi? Wato kamata yayi a sami wani abu mai ɗan kauri, bi ma'ana wato mai sanyi, sai a bani in kaɗa a bakina. In ya so za ka ji zance yadda kake bukata. Kaga, bari in fito maka wato ainihin mutum, in maka kuru-kuru. Shin wannan Habib Yoghurt ɗin, wato in dai ba danke da shi aka yi ba, kamata yayi a sami guda ɗaya a bani, in sha. Wato insha Allahu za ka ji zance yadda kake bukata. Habib Yoghurt. To amma ka'idar wannan shiri kafin mu ba mutum Habib Yoghurt sai ya ansa mana tambayoyi. Kuma yanzu masu kallo Malan Zaidu ya buƙaci mu ba shi Habib Yoghurt kafin a fara wannan shiri, sannan kuma ya mana nasiha. Ina ga za mu fara ba shi wannan Habib Yoghurt kafin mu fara shiri. Don haka bismillah. Na'am, to a bani. Masha Allah. Yawwa. Masha Allah. Wato yadda na ji ainihin wato ɗanɗanon wannan Habib Yoghurt da garɗinsa ya kuma kama min baki. Wato da so samu ne a samu fura, a haɗa da zuma, wato a dama. Idan aka sha, insha Allahu za a samu gamsuwa mai inganci. Abinda nake so da kai, ka yi maganan ka yadda kake so, insha Allahu za ka samu amsa gamsashe. Tafaddal. Da farko za mu iya farawa? Na shirya, amma da Allah ina son a wato ainihin ƙara bani dama in sake kurɓin wato wannan ainihin Habib Yoghurt ɗin kafin mu tsunduma cikin shirin. Masu kallo ya ƙara neman wata dama. Don haka? A taimaka, a bani dama in sake kurɓa saboda ka samu gamsassun bayanai. Bismillah. Ina fata an fahimta. Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah. Tafaddal. To yanzu za mu je ga dangaren cikin shirinmu. Kamar yadda kuka sani, duk wani bakon Habib mukan masa tambayoyi ya amsa. To a wannan shirin mun gayyato Malam Aminu Miro. Malam Aminu Miro jarumi ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa, sannan kuma mai shiryawa ne wanda tun ba yanzu ba yake shirya fina-finan Hausa. To yanzu muna da tambayoyi 10. Tambaya ta farko ita ce, muna son mu ji ɗan takaitaccen tarihinka. Alhamdulillah. Wato a ainihin sunana Muhammadu Aminu Ibn Shehu. Wato an haife ni ne a unguwar Kusfa da ke cikin birnin Zaria. Masha Allah. To, a ina ka samu sunan Aminu Miro? Allahu Akbar. Wato na samu ainihin wato wannan suna na Miro, kakata ce ta samu, saboda na yi kamanni da ainihin mahaifina, shine sai take cewa madubi. A zamanance ne ake kiran shi Miro, amma madubi ne. To, ya aka yi kasance kanka a masana'antar shirya fina-finan Hausa? Wato shekarun da dama, da an samu ainihin wato dogon lokaci. Ina ga tun ainihin wato 1997
na tsunduma a ciki ila yau. Ke wani jarumi kuma kuma wata jaruma ka fi son a haɗa ku fim tare? Wato jaruman da suke burge ni suna da yawa, ba zan ma iya lissafo su ba. Cikin maza da mata. Wata ƙasa ka fi son ziyarta? Wato Madina. Madina. Lokacin sanyi ko lokacin zafi? Duka wato ina ainihin maraba da su, saboda ba wadda bai ainihin wato ainihin magani a cikin jikina. Me burinka a rayuwa? Wato burina a rayuwar nan wato ta ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Burina kenan. Ka fuskanci wani ƙalubale kasancewa ka jarumi? Babu wani ƙalubale. Lafiya lau. Insha Allah. Za ka iya rayuwa na sati ɗaya ba tare da waya ba? Ƙwarai kuwa. So ne kuma. Wato idan muka shiga halwa, insha Allah kashe waya muke yi. Ba ma buƙatan kuma mu ji wani abu kuma daga ainihin waje. Ta yaya ka sauya maganarka a cikin shirin gidan Badamasi? Wato yadda aka so haka nake yi. A wannan shirin ma haka aka buƙata in yi. Wato shi yasa kake jin ainihin wato kalamai na fitowa da wannan siga. Ok, to za ka iya dawo mana da muryanka na Aminu Migo? Yanzu kuwa. Ai wato shi irin wannan al'amari yadda ake so haka muke yi. Ina fata ka fahimta. Haka. Ai muryoyin guda biyu ne. Akwai muryan Aminu Miro, akwai muryan Malan Zaidu. Yawa, wannan na Aminu Miro ne. Haka ne tabbas. To, masu kallo Malam Aminu Miro ya amsa tambayoyi 10 kamar yadda kuka jero mana, sannan kuma yanzu za mu kawo ƙarshen wannan shiri. Ni naku Alhassan Abubakar Sadiq nake cewa mu haɗu a wani shiri. Wani irin kuma kat? Subhanallah. Wato idan aka ce kat, wato ana nufin an kammala kenan. Ni kuma ba a yi min adalci ba. Saboda ba a ainihin wato cika min buhu da Habib Yoghurt ba in tafi da shi gida. Ai kaga ka sha Habib Yoghurt ɗinka. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wato sai an bani shi, na yi guzuri, na tafi da shi. To masu kallo kun ji abin da Malan Zaidu ya nema, kuma za mu ba shi Habib Yoghurt katon guda 3 ya tafi da shi. To alhamdulillah, a yanzu na ji magana. Cut.